imin like ina dawowa. Da ka ji abin ya zama wani bambara kwai. Mafi yawa mutane a Facebook suna iya cewa idan sun kalla wani bidiyo ko wani posting ya burge suna so su dawo su kalla yau su ce imin liking ina dawa. Dalilin su na cewa a musu liking shine idan kai liking za a tura musu notification cewa a time da minti kaza wani yayi liking a jikin bidiyo da ka kalla a lokaci kaza, don haka wannan notification din yana nan kan account din su ko da yaushe za su iya zuwa su sake ganin sa. To wannan tsohon yayi ne domin ba koyaushe bane da ka ce ama liking kuma ama. Don haka biyo mu domin nuna ma wata dabara da ake amfani da shi idan ka kalla bidiyo kana son sake kallon sa a Facebook cikin sauki. Da haka mu je cikin shirin. Kamar nan wurin ina so in sake ganin wannan bidiyo din, to mafi yawa mutane za ga sai su ce ma sun yi magana a comment cewa a musu liking za su dawo. To wannan yana nufin suna so su sake ganin bidiyo. Don an musu liking yana nufin in sun dawo ko kuma suka bi kan notification din su da su saka wannan bidiyo din. To don haka wannan tsohon yayi ne kuma long process ne. Abinda kawai za ka yi shine sai ka zo nan wurin, idan bidiyon yana playing haka wannan dot guda uku kwancin da aka taba shikenan sai ka danna save. Gashi nan save rel, kana danna yayi saving din shi. Kawai in kana son sake ganin shi ka dawo kan profile ɗinka ka taba nan, in ka zo nan ka taba wurin save din nan, kana taba nan wurin save din za ka zo ka same shi, ka gan shi gashi nan. Ko da yaushe yana nan a cikin wannan wurin, sai in kai ka goge shi. Daga wannan hanya ce mafi sauki akan wacce hanya, domin wacce hanya ba lallai bane wani ya maga liking din ko ya saurare ka a cikin bidiyo din. Daga idan wannan bidiyo ya burge ku, ya muku daɗi, kun fahimta, kun samu karuwa, da Allah ku following din mu, ku yi mana liking, sannan ku subscribe YouTube channel din mu. Sannan in kuna da wani ra'ayi ko wani gyara ko wani ƙarin bayani kuma na magana a comment da mu saurare ku a koda yaushe. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.